Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma gaskiya abubuwan da muke a duniyar nan ba ma kyauta. Tabbas ba ma kyauta. Ka duba ga wannan abu da ake dan Allah da Annabi, wannan fitsara da iskanci da shashanci da ka duba ka gani, wannan ya saba wa addini, ya saba wa addinin musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban abin da zai ja hankalin ku duba ku gani, tsaba ana nema a ce za a ci mutunci na addini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba ka gani abubuwan da mu Hausawa muka ɗauka muka fiye saka shi, muna kare kanmu da zina da farjanmu da kuma dukkanin al'umman musulmai da kan wani mutumin banza ya kusance mu, muna saka niqab muna rufe fuskar mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku duba ku ga waɗanda suka tsaya suna kallo, sun kura abin, sun yi fakare, sun yi dagalo, kawai kallo suke yi ba tare da cewar sun tsaya sun kiyaye menene yake faruwa. Ka duba ka gani yanzu a daraja ta mace, dan Allah da Annabi, yanzu shi namiji duk abin da ya Hausawa ana cewa shi namiji duk abin da ya ado ne. Ke kuma mace fa duk abin da kika kina ruwa, wallahi kina ruwa, wallahi bayar Allah kina ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba ga abu ake dauko ana miƙo masa. Abinda namiji ya inji Bahaushe yana cewa ado ne, amma ke fa wallahi mata ina so in ji hankalin ku gane cewa na rantse da Allah, yanzu duk lokacin da aka ce wani namiji ya kusance ki a matsayin ki na mace, ya yi wata alaƙa da ke, wallahi kin shiga uku. Wallahi ba zai taɓa zuwa ya aure ki ba, amma shi fa zai iya zuwa wani wajen can ma a bashi, karshen ta ma aka duk iskancin da yake yana da wadda take son shi. Dan Allah da Annabi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji, wannan ƙarni da muke ciki na 21, Allah Ubangiji ka ba mu ikon tsallakewa, ka fitar da mu lafiya. Allah Ubangiji ka ba mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba ka gani wannan bayin naka ya Ubangiji, ka duba mu muna ɗaukan niqab muna rufe fuskokinmu ba don komai ba sai don ganin cewar mun kiyaye kanmu, muna ba wa matayenmu da 'ya'yanmu kannanmu domin su kiyaye kar wasu mutanen ba za su dinga musu. Amma wa'annan mutanen sun ɗauki wannan abin sun saka shi a fuskar su ba tare da komai ba sai don ganin cewar su za su kare kansu. In ka bibiya ma mutanen nan matan aure ne, matar aure karshen ta ita taje kallo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsallakar da mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duniya ta zo ƙarshe. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yan uwa, ina ƙara sanar da ku akan wannan channel din namu mai suna Funny Section, ina ƙara sako muku sababbin bidiyoyi da dukkanin abubuwan da suka shafi duniya, da na siyasa, da na labari, da na nishadi, da na ban dariya, da na abin alhini, dukkaninsu muna sanar da ku, za ku gansu. Ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, ku yi mana viewing, sannan ku yi sharing, ku yi commenting, ku yi liking. Mun gode.